Kai, da ne. Hutun nan maya ne fa gaba ɗaya fa. Ma dai barin ci gaba da huta ne kawai. Ka ce Nura kana nan? Wallahi ina nan wallahi. Ya aka yi ka kai ruwan ne? Wallahi na kai ruwan nake gaya maka gaba ɗaya aka je na dawo ma. To yanzu ya aka yanzu me za ka kenan yanzu? Wallahi wai Fati mai abinci bata zo ba kuwa? Kai wata Fati wani mai abinci ka ringa tambaya na Fati mai abinci. Kai baka san me ya faru ne ba ne? Da ji yarinyar nan ta zo baka nan. Wace yarinyar? Wannan yarinyar dai da baka so din nan dai. Ta kama wani zafigegen flash na gaya ma kamshi tun ɗarsai sukan ciki yake. Ina nan ba ko sisi. Ruwan ma babu dan mai uba injin ya dauke ya lalace. Kai mutuwa za a yi ba kai ya. Wa alaikum assalam. Ke ce sane da zuwa. Yawa Sani gaskiya Sani baya nan. Sani ya dan shiga gida ya je dawo. Wani abu ne faru? Dama abinci ne na kawo. Abinci kuma? To bari a ajiye masa an yazo sai a gaya masa ai ko an dan ajiye masa kai ai ko baya nan godiya fa zan gaya masa ina zo ka gaishe min da shi zan ma turo shi zan ce kina neman shi zan ce kai wuyan nan kutum bari uba bari ya zo ai wuyan nan dan fara ci bari dai an ajiye shi anan saboda akwai wasu sai ya zo din dai sai ya zo kai dai kawai ka bari ma da koma shi na san hadda na ma hadda wuyan nan abun alkhairi ya samu kana wani tafati yau ba wannan cin wannan garau da koma shi ka gani hadda na ma duk da dai ban gani ba kafa ka ce na buɗa fa ka gan shi nan abinci ne fal na ga ma hadda wani dan wuya na ga ma miko min shi kuma ba zama za ka yi mu ci ba Ka miko min shi mana. To. Zuwa zan da mai mata ba da bukata. Kamar kan ya ka da Allah karbi. Ka san ba mu saba cin irin Allah ya mun asara wannan wuyan wallahi ya mun asara wuyan ne Yawwa dama ke nake ne da abincin ki ya kuma zaka da min da abincin da na Allah saboda farin cikin ka karbi kawai karbi